Iranna munna dan sarawo kar kan soki ya gana ba ba ke ba zuciya ta haga ce wa mara ba yau ka tabbatar da lallai ni ce ba wadan su ba soyayyar ruwan zuma shararin mu ga wannan tabbas sun fitar da wagogi a lokaci dai kuma masu mutakar dadi masu rawa nan mu a ka guda bi tabbas suna mutakar kokari a wannan shekara ta duba da yanayin inda mawakan suke fitar da wakoki masu matsalar daɗi masu rantsuwa na tabbatar cewa masu yanzu suna tare da mu a daidai wannan lokaci kuma a cikin wani channel din tamin a roka tv dan waye da wannan shine farkon zartar ka wannan channel din muna roƙon ka da abin da ka danna mana alamar da subscribe da alamar garaura da kuma alamar like domin ta hakan ne zaka dinga samun ingantaccen ayyukan iri daban-daban da zaran mun yi kuma da zaran mun dora a cikin channel din nan dabba za mu sama kowace waka ko wanda basi a cikin wannan jarumai kuma idan ka ji ta ka tantance gwanin ka a kasan comment matakan kai mana comment da ra'ayinka a kasan wannan comment matakan kai mana comment da gwanin ka wanda ya burge ka fagen wakoki da yake fitowa na tabbatar cewa masoyan su za su zo su yi mana comment din da ra'ayin nasu a kasan wannan video na tabbatar cewa za ka so ma kai share din wannan video zuwa group din naka na watsa da na Facebook bayan ka sauraro waka ko wanda ba sai mu waki a cikin wannan hazu kai fa sai wannan sun kada dai suna fafa da wakoki musamman wakoki wani aka fi sani wata kana nana na tabbatar cewa za ma ka so ka share din wannan video zuwa group din naka na watsa da na Facebook mun ko in ka sauraro wakokin su tabbata za ka tabbatar da cewa sun yi matukar kokari musamman a wannan shekara ta 2020 bayan mun samu waka don wa kai mana comment da ra'ayinka a bisa wannan waka da muka samu a cikin wannan channel kuma kai mana share din wannan video zuwa group din ka na watsa da na Facebook ba tare da ja bidan babara musa ma waka wata kan abu bai to haka zalika dan ido wannan shine farkon ziyarta ga kadan alamun subscribe da alamar karawa haka zalika zamu yi bayan haziki fasi wannan aka fusani da waka ko wannan fasi na tabbatar da cewa kai ma zaka so kai mana comment da ra'ayin naka a cikin wannan channel din tamiya na tabbatar da cewa ka sauraro wannan abu kuma na tabbatar da cewa inda ya kasance gunin ka zaka so kai mana comment da ra'ayinka a cikin wannan channel din tamu a barka mu kusan anan mu ga lokacin bidiyo amma ga bar mu gargare shi idan wannan shine farkon ziyarta ga kadan alama subscribe da alama garawa idan kuma ka dade da ziyarta mu kadan alamar like mun gode su sai da ziyarta mu da kai a cikin wannan channel din tamu a barka mu kusan anan mu ga lokacin bidiyo amma ga bar mu gargare shi idan wannan shine farkon ziyarta ga kadan alama subscribe da alama garawa idan kuma ka dade da ziyarta mu kadan alamar like mun gode su sai da ziyarta mu da kai a cikin wannan channel din tamu a barka na tabbatar da cewa ka sauraro wannan abu kuma na tabbatar da cewa inda ya kasance gunin ka zaka so kai mana comment da ra'ayinka a cikin wannan channel din tamu a barka share dai fitacce wannan fitaccen mage ke takarwar gani kuma yake fitar da wagen shi iri daban-daban masu dadi masu rawuca dai dan ya fitar da wagen shi zaka ji ta kaji dadin ka kuma zaka yi bare ta kai ma comment na jin dadi akai to da farko da wannan shine farkon zira daga channel fitar da cewa zaka danna mun kalman nan guda dai wacce aka sani da Allah masa subscribe da Allah maka rarwa da kuma Allah malla kuma kan zai tabbatar mana da cewa kana bibiyar wannan channel din kuma kana sauraron ta a kowane lokaci dai mun san wannan fitaccen mage yana takarwar gani da ya cancanci ai ba masa anjina masa duba da wannan mage ke takarwar gani kai kanka zaka yi mana share din bidiyon zuwa dukkan wasu wuraren ka wa da nake domin ka tabbatar mana da cewa kana bibiyar mu kuma kana sauraron dukkan wasu fitaccen ayyuka na madadin da mun san za ku yi mana share din bidiyon zuwa dukkan wasu wuraren ka na wa da nake domin kana zai tabbatar mana da cewa kana sauraron wannan channel din kuma kana bibiyar mu a kowane lokaci tabbas za ka yi mana comment din da like din da share a cikin channel din domin ka tabbatar mana da cewa kana bibiyar channel din kuma kana sauraron ta a kowane lokaci tabbas muna kare muku guda muna fata ku kasance da mu a cikin wani sabon bidiyon kuma a cikin channel din tamu barka dai da wannan lokaci za mu dandana muku zumar wannan fitaccen waka ta wannan kasima shararin mu ga wannan tabbas sun fitar da wakoki a lokaci dai kuma masu mutakar dadi masu rawa nan mu a ka guda bi tabbas suna mutakar kokari a wannan shekara ta duba da yanayin inda mawakan suke fitar da wakoki masu matsalar dadi masu rantsuwa na tabbatar cewa masu yanzu suna tare da mu a daidai wannan lokaci kuma a cikin wani channel din tamu a roka tv dan waye da wannan shine farkon zartar ka wannan channel din muna roƙon ka da abin malaka danna mana alamar da subscribe da alamar garaura da kuma alamar like domin ta hakan ne zaka dinga samun ingantaccen ayyukan iri daban-daban da zaran mun yi kuma da zaran mun dora a cikin channel din nan dabba za mu sama kowace waka ko wanda basi a cikin wannan jarumai kuma idan ka ji ta ka tantance gwanin ka a kasan comment matakan kai mana comment da ra'ayinka a kasan wannan comment matakan kai mana comment da gwanin ka wanda ya burge ka fagen wakoki da yake fitowa na tabbatar da cewa masoyan su za su zo su yi mana comment din da ra'ayin nasu a kasan wannan video na tabbatar da cewa ka so ma kai share din wannan video zuwa group din naka na watsa da na Facebook bayan ka sauraro waka ko wanda ba sai mu waki a cikin wannan hazu kai fa sai wannan sun kada dai suna fafa da wakoki musamman wakoki wani aka fi sani wata kana nana na tabbata da cewa za ma ka so ka share din wannan video zuwa group din naka na watsa da na Facebook mun ko in ka sauraro wakokin su tabbas za ka tabbatar da cewa sun yi matukar kokari musamman a wannan shekara ta 2020 bayan mun samu waka don wa kai mana comment da ra'ayinka a bisa wannan waka da muka samu a cikin wannan channel kuma kai mana share din wannan video zuwa group din ka na watsa da na Facebook ba tare da ja bidan babara musa ma waka wata kan abu bai to haka zalika dan ido wannan shine farkon ziyarta ga kadan alamun subscribe da alamar karawa haka zalika zamu yi bayan haziki fasi wannan aka fusani da waka ko wanda fasi na tabbatar da cewa kai ma zaka so kai mana comment da ra'ayin naka a cikin wannan channel din tamiya
na tabbata da cewa ka saurari wannan kuma na tabbata da cewa inda ka sanci gunin ka zaka so kai mana comment da ra'ayinka a cikin wannan channel din tamu abarka mai duk sun ana muku lokacin bidiyo amma gaban mu gargare shi idan wannan shine farkon ziyartar ka danna alama subscribe da alama kararo idan kuma ka dade da ziyartar mu ka danna alamar like mun gode sosai da ziyartar mu da kai a cikin wannan channel din tamu abarka mai duk sun ana muku lokacin bidiyo amma gaban mu gargare shi idan wannan shine farkon ziyartar ka danna alama subscribe da alama kararo idan kuma ka dade da ziyartar mu ka danna alamar like mun gode sosai da ziyartar mu da kai a cikin wannan channel din tamu abarka mai na tabbata da cewa ka saurari wannan kuma na tabbata da cewa inda ka sanci gunin ka zaka so kai mana comment da ra'ayinka a cikin wannan channel din tamu abarka sharare fitacce wannan fitaccen wage ke takarwar gani kuma yake fitar da wagen shi iri daban-daban masu dadi masu rawa zuciya kai da ya fitar da wagen shi zaka ji ka ji dadin ta kuma zaka yi bare ta kai ma comment na jin dadi kai to da farko da wannan shine farkon zai ta kace na fata da cewa zaka danna mun kalmar nan guda da wacce a gabsa ni da alamar subscribe da alamar kararo da kuma alamar like kuma kana zai tabbatar mana da cewa kana bibiyar wannan channel din kuma kana sauraron ta a kowane lokaci dai dai mun san wannan fitaccen wage yana takarwar gani da ya cancanci a ba masa anjina masa duwaye da wannan wage ke takarwar gani kai kanka zaka yi mana share din bidiyon zuwa dukkan wasu wuraren kawo ba da nake domin ka tabbatar mana da cewa kana bibiyar mu kuma kana sauraron dukkan wasu fitaccen aika na mu dade mun san zaku yi mana share din bidiyon zuwa dukkan wasu wuraren kawo ba da nake domin kana zai tabbatar mana da cewa kana sauraron wannan channel din kuma kana bibiyar mu a kowane lokaci tabbata zaka yi mana commenting da liking da share a cikin channel din domin ka tabbatar mana da cewa kana bibiyar channel din kuma kana sauraron ta a kowane lokaci tabbata muna kare muku guda muna fata ku kasance da mu a cikin wani sabon bidiyon kuma a cikin channel din ta mai albarka dai da wannan lokaci zamu dandana muku zumar wannan duba da yanayin inda mawaƙan suke fitar da waƙoƙi masu matsalar daɗi masu ratsa zuciya na tabbatar da cewa masu yansu suna tare da mu a daidai wannan lokaci kuma a cikin wannan channel ɗin tamu abarka dan waye da wannan shine farkon zartar ka wannan channel ɗin muna roƙonka da abin ka danna mana alamar na subscribe da alamar kararo da kuma alamar like domin ta hakan ne za ka dinga samun ingantaccen ayyukan iri daban-daban da zaran mun yi kuma da zaran mun ɗora a cikin channel ɗin nan dabar za mu sama kowace waƙa ko wani nafasi a cikin wannan jarumai kuma idan ka ji ta ka tantance gwanin ka a ƙasan kwamen matakan kai mana kwamen da ra'ayinka a ƙasan wannan kwamen matakan kai mana kwamen da gwanin ka wanda ya burge ka fagen waƙoƙi da yake